Misbah, episode 49, episode na 49. Dini yace, baba me yasa kake son hada dada yanzu? Baba har yaushe za ku yi ta min haka? Lokacin da nake son Farida kun hana ni, yanzu kuma da na manta da ita na ci gaba da rayuwata kuna son dawo da ita lokacin da bana bukata. Baba, ku bar ni in samu kwanciyar hankali. Da can kun jefa rayuwata cikin rudani da kunci. Yanzu ma kuna son sake haka? Bana da bukatar ƙara aure ko wata mace a rayuwata in baba Hijja ba. Don Allah, ni ba yaro bane yanzu. Na san me nake, na san ciwon kaina. Bana bukatar kuna yanke min hukunci akan rayuwata. Baba, alƙawari kai min tun kwanaki ba za ka sake min shishigi a rayuwata ba. To ban san me yasa kake son canza maganar ka ba. Don Allah, baba, ka bar maganar nan. Ku yafe min, ba zan iya yin abin da kuke so ba. Sai aje wayar. Tuni ran Hajji Aisha ya ɓaci, ta dinga jin zuciya tana mata ƙuna da zafi, domin kuwa ta ji duk abin da suke faɗi saboda a speaker ya sa wayar. Wato da gaske ne Bahijja ta mallake mata ɗa tana zaune ba ta sani ba. A yadda ta san Dini na son Farida, wani abu ne mai wuya a ce soyayyen nan ta tafi har yana ƙin aurenta. Gaskiya Farida ne, saboda Bahijja ne yake gudun auren Farida, amma bata isa ta hana yaranta da jikokinta abin da suke so ba. Tsintacciyar magi mara asali ta samu wuri shi ne za ta hana wani shiga. Farida da Dini tare da jihohinta za su zauna a inuwa ɗaya, inuwar aure guda ɗaya. Ni zan je Lagos inda kaina in samu Bahijja, ta faɗa cikin ɓacin rai tana kallon Alhaji. Ya ce, eh, za mu je tare, amma mu bi abin hankali, ba tashi hankali a ciki. Na sani Alhaji, zan je in kalli fuskar Bahijja in tambayar wa Dini izinin auren Farida, tunda shi ba zai iya ba. Zan ga yadda za ta kyamancewa da batuna. To Dini kuwa ran sai mummunan ɓaci da maganar mahaifinsa. Yanzu ma yana cikin wani tashin hankali. Me yasa iyayensa kullun suke masa haka? Wannan karan ba zai iya musu abin da suke so ba. Ya tuno kwanansu uku kenan rabonsa da gida. Yana ga lokaci yayi da zai koma su daidaita da Bahijja, ya kawar da duk wani rashin fahimta da ke tsakaninsu, saboda ya san dai yanzu kan ta huce za su yi magana ta natsuwa da fahimta. To su kuwa sun iso Lagos bayan azahar. Gidan suka wuce kai tsaye, sai dai ba su samu kowa ba, kasancewa ba su sanar da kowa suna zuwa ba. Su baba Andi sun musu hidima sosai, kasancewar sun san muhimmancinsu. Ta ce za ta buga wa Bahijja waya, Hajji Aisha ta ce ta bari kawai, in sun yi sallah za su je ofis ɗin su same ta. Haka ko aka yi, ba su ɓata lokaci ba suka fita. Abincin da aka kawo masu ma sama-sama suka ci, suna fita suna Allah-Allah su je wurin Bahijja domin su yi abin da ya kawo su. Sun same ta ofis ɗin ta zaune tana duba report ɗin wasu marasa lafiya. Suka yi sallama. Da ta gansu ta miƙe da sauri, ta tare su cikin girmamawa ta musamman, tare da nuna mamakin ganinsu. Hajiya kuma haka ba labari, ai da na ba zuwa aikin ma da na san da zuwanku. Hajji Aisha ta ɗan yi murmushi, a ai ba komai, gashi mun zo. Gara dai da kika zo, ai kin ga kin rage aiki ko? A take Bahijja ta sa aka kawo musu abinci da abin sha na alfarma. Bayan sun ci sun sha ta ce, ko za mu wuce gida saboda ku huta? In ji Alhaji, in kin ga mun ban nan to mun yi magana da ta kawo mu. Bahijja ta kalle shi ta ce, baba ai da ba sai kun zo ba, da sai mu je har inda kuke. Hajji Aisha ta karɓa ta ce, ai tunda kika ga mun zo magana tana da muhimmanci ne. Sai gaban Bahijja ya tsinki. Ba dai Dini ƙarata ya kai gida ba, ta faɗa a zuciyarta. A zahiri kuwa sai ta yi murmushi ta ce, to ina jin kuma ma. Alhaji ya ce, Bahijja, ina so ki saurare ni da kyau da kuma fahimta akan abin da zan faɗa miki. Ba na so ki mana rashin fahimta. Insha Allahu zan fahimta baba, ya ci gaba. Daman maganar Dini ne,
Baija, kin dauke mu iyayi ko? Ta girgiza kai kware baba. Kin yadda muna son ki kuma muna miki adalci tsakaninki da dini. Sosai baba. Alkhairi da mutunci da kuke min ko iyaye na ma sai haka. Sai dai in taimaka muku addu'ar Allah ya saka muku da gidan aljanna. To naji dadin haka. In ji Allahin. Yace dama wani hukunci muka yanke, ina fata zaki ba mu goyon baya tare da haɗin kai. Iya dai yanzu bugun zuciyarta ya fara tsananta. Hakan nan ta dinga jin wani irin fargaba da tsoro na shigarta. Nan da nan ta fara addu'a ta neman taimako a gun Allah ya bata ƙarfin zuciya da juriyar karɓar koma wani hukunci suka yanke. Tace ina sauraron ku baba. Yace to mun yanke hukuncin hada auren dini da Farida. Ras, ras, ras ta ji kirjinta ya wani mummunan bugawa. Hankalinta ya nemi barin jikinta amma sai ta daure ta cije. Kanta sunkuye cikin natsuwa ta ce to baba ai duk hukuncin da kuka yanke daidai ne. Allah ya sanya alheri. Haji Aisha ta yi saurin karba da cewa wannan ba hukuncin mu bane mu kadai. Hadda dini da kuma hukunci da kaddara irin ta Ubangiji. Ina so ki karbe shi hannu bibbiyu ba tare da wani tashin hankali ko hatsaniya ba. Bana so ki daga wa dini hankali akan abin da yake so kuma akan abin da Allah ya halarta masa. Ina son ki masa adalci. In har kina son sa ki bashi ya samu abin da ya dade yana so yake muradi. Farida wata halitta ce da dini ya so fiye da komai a rayuwarsa. Wanda Allah bai nufa zai mallaka ba har sai yanzu. Mun yi magana da dini, yana son Farida, yana son aurenta, amma yana gudun rigimarki don zaki daga masa hankali a banza, wanda in kin yi haka baki masa adalci ba, baki wa ƴaƴansa da mu kanmu iyayensa adalci ba. Kin kuma so kanki da yawa in kika hana shi abin da zuciyarsa ke so da abin da Allah ya halarta masa. Bahija ta ji zuciyar tana zogi da zafi tare da wani irin radadi mai kuna. Tabbas akwai tashin hankali ga mace in ta ji za a yi mata kishiya. Amma fiye da wannan shine irin ta inda dini ya bullo mata, ya hada ta da iyayensa, ya ci amanarta, ya yaudare ta da zuciyarta. Lokacin da yake gigin nemanta da son ta, ya yi mata alkawarin ƙarya. Ya munafunce ta, ya cutar da ita da zuciyarta, ya sa ta karaya a kan kanta da rayuwa ma gaba ɗaya. Idanunta suka kada suka yi jawur cikin tsananin ƙunar zuci da ɓacin rai. Ta daga kai za ta yi magana, ai dini ta gani tsaye a wurin suka yi ido biyu. Haka ta dinga ganinsa wani baki kirin ya yi mata tsananin duhu, ta ji ya fice mata a zuciya. Ba ta kaunar ganinsa, ba za ta iya jura kallonsa ko da na minti ɗaya ba. Saboda tsananin ƙinsa da ta ji a ranta sai ta yi saurin kau da kai daga gare shi. Tun ya ruɗe ya susuce, maganar iyayensa ta firge tashi matuƙa. Sun ƙara ruɗa zance, sun ƙara dagula al'amura da ruruta wani rashin fahimta tsakaninsa da Bahija. Ya fa dawo gida ne saboda su yi magana su samu fahimta. Sai ya samu labarin zuwan iyayensa. Bayan ya iso gida ya yi saurin zuwa asibitin, zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Maganar ta yi zafi har haka da ya sa iyayensa tasowa su zo. Nan jikinsa ya bashi za a samu matsala. Gashi ko yana shigowa ya tarar da zancen da ya dagula komai wanda bai san ta yaya zai so mu gyara shi ba. Zufa ya je yana fito masa ta ko'ina a jikinsa. Tun ya ji ƙishar kaf saboda tsananin tashin hankali. Bahija ta maida kallonta kan Hajiya Aisha. Tuni ta ji zuciyarta ta dake ta ce mama ai kuwa dini ya yi min rashin fahimta. Ni ba zan taɓa shiga tsakaninsa da farin cikinsa ba ko da abin da yake so saboda ni dai mai ƙaunar dini ce da zuciya ɗaya. Don haka ina maraba da duk abin da yake so da kuma farin cikinsa ko da kuwa ni ya saɓa wa nawa farin cikin. Don haka na yi muku alkawari ba zan taɓa ɗaga wa dini hankali a kan abin da yake so ba. In dai Farida Abbasan su ce farin cikinsa ce, to ina maraba da ita. Na yi alkawarin ba shi haɗin kai ya aure ta.
in dai daga wuri na ne ba zai taba samun matsala ba ina maraba da farida da kuma zuciya daya to alhamdulillah Allah ya fada yana murmushi tare da fadin Allah ya miki albarka da kika fahimce mu kika dubi girman mu da darajar san da kike yi wa dan mu kika kawo komai cikin sauki Allah ya miki albarka ya baki abin da kike nema na alheri duniya da lahira yau na ƙara ganin girman ki da kima ki bahija Haji Aisha ma kalaman bahijja sun sa duk wani zafi da ta dauka ta nema ta rasa sai ta ji kaunarta da kuma tausayinta sun shige ta saboda an ce ciwon ya mace dai na ya mace ne don haka ta yaba da namijin kokarin da bahijja ta yi na yadda ta amince ta karbi magana cikin sauki tare da saukaka musu lamarin tace Allah ya miki albarka bahijja yadda kika faranta mana kima Allah ya faranta miki amin